Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani channel ta mai albarka mai suna Haruna SKT TV. Kada ka manta in yau ne farko zuwa ka wani channel ta mai albarka, ka danna mana kalmar nan mai alama subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye jama'a kai da zarar mun dora a wani channel ta mai albarka. Wanda a shirin namu na duniya taurari na gwanin ka zai tattauna ne akan wayannan mawaƙa guda biyu kamar yadda ku gani a skarin Hamisu Breaker da kuma Kawu Dan Sarki. Yau ina masoya Kawu Dan Sarki ina kuma masoya Hamisu Breaker, muna so ku ware mana tsakanin wayannan mawaƙa guda biyu wanne ne biyo wani tsara waƙa soyayya ji ta kuma ta har ma ya bani ta. Da haka masoya Kawu Dan Sarki da masoya Hamisu Breaker za mu shiga waƙoƙin wayannan mawaƙa ɗaya bayan ɗaya domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu wanne ne biyo wani tsara waƙa soyayya ji ta kuma ta har ma ya bani ta. Kai dai kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa wannan channel ta mai albarka mai suna Haruna SKT. Da haka yanzu bara mu shiga waƙar Kawu Dan Sarki a farko domin ku je da ta kasance, sannan ku ji kuwa da mana tsakanin Kawu Dan Sarki da kuma Hamisu Breaker wanne ne fi wani tsara waƙa soyayya ji ta kuma jayanta har ma ya wari ta. Da haka bara mu shiga waƙar domin ku je da ta kasance. To masoya Kawu Dan Sarki kun je da waƙar Kawu Dan Sarki ta kasance. To yanzu a ƙarshe za mu shiga waƙar Hamisu Breaker domin ita ma ku je da ta kasance, sannan ku ji kowa da mai tsakanin Hamisu Breaker da kuma Kawu Dan Sarki wanne ne fi wani tsara waƙa a ji ta kuma jiranta har ma ya bari ta. Da haka kada ka manta ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin Hamisu Breaker da kuma Kawu Dan Sarki, sannan kada ka manta ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tashar ta mai albarka mai suna Haruna SKT TV. Mun gode musu ya Hamisu Breaker da musu ya Kawu Dan Sarki, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wani channel ta mai albarka mai suna Haruna SKT TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. Mun gode musu ya Kawu Dan Sarki da musu ya Hamisu Breaker. Yanzu a ƙarshe za mu shiga waƙar Hamisu Breaker domin ku je da ta kasance. Zama tamkar idaniya zuciya ta kice, kar da ki bari ni in haukace, bugu da ƙari ko me zan sanadin ki ne. To masoya Hamisu Breaker kun je da ita waƙar Hamisu Breaker ta kasance. To kada ka manta dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan channel ta mai albarka mai suna Haruna SKT TV. Mun gode masoya Hamisu Breaker da masoya Kawu Dan Sarki, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Haruna SKT TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa masu wani nishaɗantarwa. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana shaɗin sai zuwa gurugurun nasa. Mun gode masoya Hamisu Breaker da masoya Kawu Dan Sarki, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Haruna SKT TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa masu kuma nishaɗantarwa. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora. Mun gode masu ya Kawu Dan Sarki, sai kun ji mu a shiri na gaba na duniya taurari na gwaninka wanda wani channel ta mai albarka ta gaira wannan ka muku. To dai kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode, bisalam. Mun gode.